alfarma. Mun zo mu gaida sarkin baki an yo naɗi na ɗan alfarma. Mun zo mu gaida sarkin baki an yo naɗi na ɗan alfarma. Farko na kiraye sarki Allah na, An yi naɗin gwarzo, domin Allah sarki shi yayi ummina. an yi naɗin girma, Tare da ni dangi har ma abbana. an yi naɗin gwarzo, Sarki Allah shine ya arin rana. an yi naɗin girma. Gashi ina yin waka na yau ta ne ga yayana. Na gode Allah sarki domin fa kai mun baiwa. Mun zo mu gaida sarkin baki an yo naɗi na ɗan alfarma. Salatin nan adada a gurin manzo, An yi naɗin gwarzo, wato annabi koko in ce mashi gwarzo. an yi naɗin girma, Sarki Allah wasu baitoci zan furzo, an yi naɗin gwarzo, auren annabin da dan shi ne muka zo. an yi naɗin girma. Da ahali na gidan manzo Umar Usman duk sun zo. Allah ka bani dama in yi waƙar naɗin alfarma. Mun zo mu gaida sarkin baki an yo naɗi na ɗan alfarma. Bishir Umar sarkin baki kai ne mai amsar baki. Allah kai yayi wa mallaki, makiya duk sun saki baki. Abban Islam baka tsaki, ko sun so ko kuwa sun ki. Ba wani ma wanda za ya ki, to makiya sai dai kallo. A yau dai ga sarkin baki. Mun zo mu gaida sarkin baki an yo naɗi na ɗan alfarma. Cikin dubu ka fita zakka, baka wasa da aikinka. Mijin fari da gaida ka, ga afinan ga dokinka. Mai shanu ne ke baitinka, duk ko yace in wake ka. A tsage da diktirin sarkin baki, dole in ta yau baitinka. In ta yau baitinka. Mun zo mu gaida sarkin baki an yo naɗi na ɗan alfarma. Ya zama dole na sanyo baitinka. An yi naɗin gwarzo, Ga baba masaba kwarai fa gaida ka. an yi naɗin gwarzo, Sai baba ga bashir ai dole na gaida ka. an yi naɗin girma, Alhaji Umar shine sunanka. an yi naɗin gwarzo. Ga kaka ga Hanif Islam da Muhammad gaida ka. Mun zo mu gaida sarkin baki an yo naɗi na ɗan alfarma. An yi naɗin gwarzo, an yi naɗin girma, an yi naɗin gwarzo, an yi naɗin girma. Mun zo mu gaida sarkin baki an yo naɗi na ɗan alfarma. Baba maji daɗi Alhaji Garba Usman na gogo, hakimin tsagero mai fansa taro. Baka da ƙuro gaisuwa na turo, mai haska taro. Adalin mu kai ne baka da tsoro. Gaba dai zaki mai fansa taro. Mun zo mu gaida sarkin baki an yo naɗi na ɗan alfarma. Mun zo mu gaida sarkin baki an yo naɗi na ɗan alfarma. Mun zo mu gaida sarkin baki an yo naɗi na ɗan alfarma. Ku yi subscribing a YouTube channel na mai suna Real Mai SHANU TV domin ci gaba da samun sababbin waƙoƙi na gode.